na taure ba. Kowa ya sanya wandon ƙarfe malam ba za ya zauna ba. Ciki da gaskiya ko za a gwada wuka ba za ta huda ba. To in dai siyasa ce tilas a sallama maka mai gidana. Gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Ɗan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Ɗan sarki Kai ne ciyaman board Najeriya agriculture mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Ɗan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. to mu fara sa sunan Allah Ubangiji abun bauta. Ɗan sarki Rabbo kai nake roƙo kuma kai ke biyan bukatata. Ɗan sarki Ƙara bani ilhama yau ma zana rera waƙata. Ɗan sarki Waƙar ciyaman bod Abdullahi Abbas mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Ɗan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. kai dubin salati Allah gun Muhammadu Rasulallah. Ɗan sarki Dan Amina mai girman matsayi maganin zubar kwalla. Ɗan sarki Ka sanya alai da sahabbai yalle na gun Ɗan Rasulallah. sarki Hanyar su hanya ce duk wanda ya bi ta ba ta aje shi rana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. to mu je zuwa waƙar dan sarki barazanar kwari. Ɗan sarki Kashin bugun kashi marke mai warkar da damuwar tari. Ɗan sarki An gona hajiya Zainab tauraro daban a taurari. Ɗan sarki Irin ka dai yanzu a birnin Kano kaɗan ne mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai da gidana. kaji tambarin zaki ka san bai kalar na taure ba. Ɗan sarki Kowa ya sanya wandon ƙarfe malam ba za ya zauna ba. Ɗan sarki Ciki da gaskiya ko za a gwada wuka ba za ta huda ba. Ɗan sarki To in dai siyasa ce tilas a sallama maka mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. ja mu dai mu je jagora ai ɗaukaka ta Allah ce. Ɗan sarki Tun da dai ka yarda da Allah tilas a ganka kai zarce. Ɗan sarki Ko yadda ma kake samun matsayai mai gidan mu aya ce. Ɗan sarki Ai ba za ka taɓe ba domin ka kyautata mana mai gidana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. yau ka zamo ciyaman bod Najeriya agriculture dai. Ɗan sarki Rayuwa tana da albarka muna taya ka murna dai. Ɗan sarki Nasara tana da kankama mai gidan mu sa'a dai. Ɗan sarki Muna ta godiya baba domin zuwanka baba kai wa jihar mu rana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. jinin gidan Galadima Abbas ba kai kama da raini ba. Ɗan sarki Ka sha gwagwarmaya mai girma tun baya baka zauna ba. Ɗan sarki Shukar da kai kake girba 'yan hassada ba za su gane ba. Ɗan sarki Ja mu sannu dai baba idan dai daren mu dole mu riski kwana. gaba dai baba ƙasa ta dukanta ta karba. Dan sarki Kai ne ciyaman bot Najeriya agriculture mai gidana. Najeriya ake magana yau ku ne da ku na zaunawa. Ɗan sarki Abinda rabu ya tsara ai ba wanda zai
daraja. ɗan sarki, Sama taiwa yaro nisa sai dai gani da nuna. ɗan sarki, Kainuwa da shan rabba Abdullahi Abbas Sunusi mai